cinan albidayatul mujtahidi wa nihayatul muqtasidi ya kawo nau'i na tahiya, lafuza na tahiya wanda musulmi zai iya rikewa yayi tahiya da shi. Sahabbai sun kasu gida uku akan yin tahiya. Akwai lafazin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake banta da shi, wanda shine lafazin da muka karanta satin da ya gabata. Sannan akwai lafazin da Abdullahi dan Mas'udu shi ma yake banta da shi. Sannan akwai lafazin da Abdullahi dan Abbas shi ma yake banta da shi. Lafazin da lafazin da shi Umar bin Khattab yake banta da shi shine kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta satin da ya gabata cewa sayyidina Umar ya kasance yana karantar da mutane tahiyya akan minbari, yana karantawa suna amsawa, a inda yake cewa at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu was-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga wannan lafazin ita tafi shahara, ita kuma aka fi wannan lafazin da sayyidina Umar radiyallahu anhu yake banta da shi kenan. Sannan akwai lafazin da shi ibnu mas'udin yake banta da shi, wanda shi kuma mutanen Kufa su shi suka zaba, mutanen Kufa irin tahiyyan da suke yi kenan. Shi kuma lafazin da sayyidina Umar yake banta da shi shine malikiya, imam Malik ya ke banta da shi ya zaba. To shi yasa za ga galibi malikawa wannan lafazin ake, musamman mu Najeriya da muke bin mazhaban imam Malik, lafazin sayyidina Umar muke yi. To lafazin Abdullahi bin Mas'udu mutanen Kufa sun keɓanta da shi, inda shi kuma mutanen Kufa da kuma Abu Hanifa mazhabar Hanafiya su ma sun keɓanta da lafazin da Abdullahi bin Mas'udin ya zo da shi. Shi kuma lafazin nasa ga yadda ya zo, inda yake cewa at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Wancan akwai lillahi ko? Wannan ya ce was-salawatu wat-tayyibatu bai kawo lillahi ba, sai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga shi kuma lafazin da ibnu mas'ud yake banta da shi, wanda shine ra'ayin zabi su imamu abu hanifa da kuma mutanen kufa. Kaga shi a na sayyidina umar wajen akwai azzakiyatu ko, sannan wajen at-tayyibatu was-salawatu ko, to shi kuma sai fara gabatar da at-tayyibatu was-salawatu. Shi kuma ta Abdullahi bin Mas'ud sai fara gabatar da was-salawatu wat-tayyibatu, sannan shi ana shi babu azzakiyatu. Duk wanda ka dauka yayi. Sai kuma na ibnu abbas, shi kuma lafazin da ibnu abbas ya zo da shi, wanda shine shi kuma wato ainihin mutane suka fi rinjaya a kansa a zamanin da ya gabata. An fahimta? A inda yake cewa shi kuma nashi lafazin, shi kuma imamu shafi'i, yan shafi'iyya su kuma sun keɓanta da lafazin wa Abdullahi bin Abbas, su kuma shi suka zaba. Shi kuma nashi lafazin gashi, shi da kanshi yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna at-tashahhuda, annabi ya kasance na koyar da mu tahiyya kama yu'allimuna surata min al-qur'an, kamar yadda annabi yake karantar da mu sura na al-qur'ani, haka annabi yake karantar da mu tahiyya. inji Abdullahi dan Abbas sai ce fa kana yaqulu, annabi ya kasance na cewa at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu.
kaji shi kuma nashi at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawat at-tayyibat sai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah shi kaji dashi lafazin to su ne kuma shafi'iyya 'yan mazhabar shafi'a suka zaba mu kuma 'yan mazhabar malikiya sai muka zaba tawa umar bin khattab shafi'a suka zaba ta abdullahi bin abbas hanafiya su kuma suka zabi hanafiya da mutanen kuma suka zabi wato ta ibn mas'ud duk wanda ka dauka yayi duk wanda ka karanta yayi sai dai an so ka iya su duka ka ranga caccanzawa yau in kai wannan gobe kai wannan jibin kai wannan haka dai a dan rika samun canji an gane ai ta ganin ka da kaya daya kullun ai akwai matsala ko kuwa kaya daya ma ana caccanza bare ma kuma tahiya to wannan duka abin da yake to kaga bayan tahiya akwai me salatin annabi sallallahu alaihi wasallam to shi kuma salatin annabi ya kasu kashi da kuma lafuza daban-daban an fahimta shi kuma ga littafi mai suna sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo a lafuza na salatin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mutum zai iya yi a tahiya ya zaba ɗaya daga ciki yayi sannan shi kuma wannan littafin da na so ba saka shi a hannun masallaci to amma na ta a lokacin aka yi ta faman tunanin wanda ya kamata a zaba amma ana nan wata rana ma za mu saka shi ko dai a nan ko kuma a wani masallacin to a nan shi ma kaga a nan sai da ya kawo tashahhud ta ibn umar da ibn abbas duka sai da ya kawo a nan shi ma to shi kuma albani sai da ya kara da ta abi musa al-ash'ari kaga can nan bai kawo ba to akwai tahiyya ta abi musa tawa al-ash'ari wanda shi kuma nan na sahabbai nawa ya kawo na sahabbai uku ya kawo ko to shi nan ya kara da sahabbai ya kawo na abi musa al-ash'ari sannan ya kawo ta aisha ma akwai ta aisha to bari mu ji na abu musa al-ash'ari din sai mu ji na aisha wanda shi mai bidayatul mujtahid bai kawo ba shi na abi musa al-ash'ari shi na shi lafazin ga yadda yake at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu akwai bambanci da wacce ko babu akwai bambanci an fahimta to shi na shi kenan na wato ibn khattab mun karanta sai na aisha ita kuma aisha kamar yadda al-qasim bin muhammad wa al-qasim bin muhammad na'am wani a maimaita na bayana a maimaita inda yace at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah akwai lambun manjigo kun ji shi ai bai ce at-tahiyyatu lillah at-tahiyyatu sai hade ta yace at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah ka dan ji bambancin ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shi na shi kenan shi abu musa al-ashari sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ita kuma na aisha al-qasim bin muhammad waye al-qasim bin muhammad waye al-qasim bin muhammad shi al-qasim bin muhammad yace kanat aisha tuallimuna at-tashahhud nana aisha ta kasance tana koyar da mu tahiyya wa tashiru bi yadiha taqulu tana yin nuni da hannunta na cewa shi waye al-qasim bin muhammad din da yace nana aisha na koya musu tahiyya ba dan manzo Allah bane dan manzo Allah ne al-qasim bin muhammad
ba yana da ɗaya alƙasun ba ya ce na Aisha tana koya mana wa tahiyya a inda take cewa at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillahi assalamu ala nabi zuwa ƙarshe ita kuma ga nata akwai bambanci ko ita nata ma dan gajere ne at-tahiyyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillahi assalamu ala nabi sai ta ce zuwa ƙarshe zuwa ƙarshen tahiyyan kuma ibn mas'ud ma'ana idan ka hada da nata sai ka hada da ƙarshen nawa da ibn mas'ud sai ka hada ita kuma nata kenan sai ka dauki wanda ya maka kalas an fahimta to galibi mutane ba a san cewa tahiyyan sana da yawa ba wannan dai da aka samu dai daga iyaye da kakanni da wanda muka samu aka tashi aka jara shi kenan ake ya kamata kuma ya zama na ko a islamiyya ne a koya ma yara kamar yadda ake koya ma qira'at na alqur'ani a ce akwai qira'ar warash akwai hafs akwai qalun akwai qumbul da sauransu to shi ma ya zama na cewa tahiyyan di yara su san shi a koya musu su san shi gaba da